Masu kallo da sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na nishadin karshen mako ta cikin wannan tasha tamu ta jaridar Kannywood. Sunana Dini Mazaje kuma ni zan ja akalar shirin a halin yanzu. Inda ku biyo mu ku ga domin da muke tare. Shiri ne wanda yake kawo muku jarumai kala-kala na wannan masana'anta ta Kannywood, inda ya hada da mawaka ne masu shirya fina-finai sannan kuma da su masu gudanar da fina-finan kanta. Kuma insha Allah kamar yadda kuke kallo yau shirin namu ya yi babban kamu, inda ya kamo wani zabgegen kadangare. Idan ganin shi za ku gan shi gashi nan dai mai ruwan kada. Wato Ashura comedy, don ko da kanku za ku ce lallai comedy ne, tunda gashi na gan shi har da kula da kuma faranti, ban san dai to me zai kawo shi ba. Muna maka barka da zuwa. Yau ka sannun ku. To masha Allah, na ga kamar yunwa kake ji, ko shi yasa na ga kato da wannan. Shin Alan Ashura, zan so ka gabatar mana da kanka domin masu sauraro za su so su san wane ne Ashura comedy. Ashura comedy ana faɗa shi idan ka wuce, za ka so ka gabatar mana da kanka a takaice. Sunana Ashiru, an fi sani na da Ashura comedy. Haifaffen ɗan Jigawa. Ni ɗan Taraya ne. Akwai wani ƙauye ana ce ma Taraya. Daga jin sunan na san za a yi tara-tara don barayin kaji ne a gari. Ba an ga ce barayin kaji ne a gari, to haka ga ai zai a ce da ba tushe haka da kuwa ba. A gane ai. Masha Allah. To ni a Taraya aka haife ni, amma sai na yi wayo a Kano nan zangon Dakata. A nan ne wayo, aka min shari, aka min menene, aka yi ta komai da komai. Da a yanzu na gama hawayena. Ka ce nan aka gille ka. Aka min bugille. To masha Allah. Malam Ashura comedy, shin menene ya jawo hankalinka har kake gudanar da wannan harka ta comedy? Ba komai ne ya ja hankali na akan yin comedy ba. A lokacin da muka fara yin comedy, ni da can ma mun fara yi da abokanai na haka na gida. Muna ɗan yi da ƙaramar waya, muna ɗan nuna wa abokananmu wa'anda ba sa son fita da mu, sai su wasu ce yayi kyau, wasu kuma su ce bai kyau ba. A gani to shi kuma wa'anda suke cewa yayi kyau su ne suke ɗan ƙara ba mu ƙwarin gwiwa yin abin. Muke ɗan sa mutane nishaɗi, to sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa da iyayen gida na gari. Suka sa ni a harkar, muke yi. To sai mutane irin na gefe da gefen nan suka fara sani na, da kuma 'yan unguwanni suka fara sani na. To ka zama celebrity kenan. Celebrity. Ka zama celebrity. Dama ga gemun naka naga kamar burushi. Na zama celebrity. Masha Allah. To shine abubuwan dai ana yi iyayen mu su ne mana addu'a. Ka san duk abin da aka ce kana yin sa a gida iyayenka su ne ma addu'a, to ka fi ganin ci gaban harkar. To amma a ce kana yin abu iyayenka ba sa so, to wannan shine ba za ka taɓa ganin ci gaban harkar ba, za ka dinga yi kana daƙilewa. To shine to muna yin abin nan iyayenmu su ne mana addu'a, saboda ni dama can lokaci na tun ina yaro ma, mahaifiyata ta zama da ni ta bani labarin lokacin da ina yaro. Akwai lokaci kasa ana irin dakan nan a haɗu mata a yi rawul a yi zagaye turmi, irin dakan nan da ake na babban gida. Yawwa, to mahaifiya take bani labarin cewa dama tun ina yaro in aka zo aka taru ana irin dakan nan, za a ji ina tunkwal rahmatu me, ina ta irin waƙoƙi na gane ina haɗa su. Wato ina fuskanta. Wato ka taso a irin gidan nan ne da babu ƙofa. Yawwa, gidan da babu ƙofa, ko ina da ƙofa. Irin tafkeken gidan nan a zo a haɗu a zo a tsakar gida, ko in ce tsakiyar gida, a zo a haɗu a dinga irin sirfe kenan. Ana yin daka. Masha Allah. Shin daga comedy me ya jawo hankalinka ka koma zuwa kuma kake haɗawa biyu? Da iya comedy ka furin jaya a kai, amma kuma yanzu mukan ganin ka a cikin fina-finai na Kannywood. Shin me ya ƙara jawo hankalinka ka ƙara shiga cikin wannan masana'anta ta Kannywood gadan-gadan, ganin cewar baka tsaya a iya comedy ba? Gaskiya ne. Da ina ɗan yin comedy, muna sa mutane nishaɗi. Muna yi sai Allah subhanahu wata'ala dama na gaya ma cewa Allah haɗa mu da iyayen gida na gari.
jajirtattu suka ba mu ƙwarin gwiwa suka janyo mu jikinsu suka samu a wani babban shirin kazo na zo ana ji na sai suka sani a ciki nake ɗanyi shi nake tambayar shi wanda ya janyo mu harka nake cewa ya uga ya kake ganin aikin da ake cewa ai nayi kokari to shine ƙara mun ƙwarin gwiwar zan ci gaba da yin shiri insha Allah mu ma inda abincin mu a ciki sai ga mun ci insha Allah ina fuskanta dai yanzu kai ma tunda ka shigo za a ci gaba da dama da kai to masu kallo da sauraron mu dai kada a sha'afa ana tare da mu a cikin wannan shiri namu na nishadin mako daga cikin wannan tasha tamu ta jaridar Kannywood insha Allah yanzu za mu je za mu karɓi sako daga bisani in mu dawo sai mu dora daga inda muka tsaya da na subscribe domin samun labaran Kannywood da dumi su daga tashar jaridar Kannywood. Sunana Natali Aitok. Sunana Abdulaziz Muhammad Sharif wanda aka fi sani da Abdulaziz. Sunana Bilkisu Abdullahi. Sunana Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood. Sunana Al-Amin Buhari, jarumi a masana'antar Kannywood. Ku kasance da mu a channel ɗinmu na YouTube jaridar Kannywood. Dan zuwa gaba daɗi za a ji. Wanda bai yi tsimi ba da tanayi wata rana sai ya sha wuya. kai ka san dole ne a sha na gwada kai ai dole ne ai barka dai kin nama sarkin nama Salamu alaikum. Su mutumi na kuma hada duka. a dole da ke ai mutumi na ne yazo ka san ce da ka ba mu bahin nan matarsa ta yi mai shawarma da ruwan mai daɗi waya ina ka bani ne. barka dai Customer. ni na ga baki daya aboki na riko wukan ma ga baki daya kamar ya rike na maka Kai yankan farce na zo. ban Allah ko dai hanya ka yi bane ai kai daga hanya ko kai na kar ka gaya min ba daɗi kar ka gaya min ba daɗi. wai Kai karka ba zan baka bani ba Allah. kar ka lanta yi saboda akwai rago na kusan namun nan Kai dan ina so za a hana gwada gida ka san da Allah wannan kai ce kuwa jiya aka haife ta. Jiya aka haife ta. Na ce jiya aka haife ta. Ni za a gaya wannan akwai ta jiya aka haife ta. bawan Allah Ya aka yi. wannan anya da akuya ne kuwa Kunkuru ne. a ina ga alama Kai jirgin sama ne ya buge ta. bawan Allah Gyambo ne a jikinta. kai wai da Allah ina son tambaye ka naman nan kuma ne Nama. karkar mana Kai ka gaya min ba daɗi. Allah in ba ka zo da kuɗi ba. Wannan akwai kai ka gaya min ba daɗi. 3 da 5 sai wani ko 3 da 5 ne. yau ina so a ƙara wai wannan anya yankan malam ne kuwa abola kuma To ya duba akuya. wannan ogaye yasa jiya da Ba haka- da matarka ta zubo mana abincin nan ta zubo mana naman nan akan shinkafan nan da na gatsa naman nan na diga baki ɗaya naman ya fito ruwa To wani ba yankan malam bane wannan ba Kai- kai Allah Kai- ya ma albarka kai wannan kawai Allah ya ka zo na yi wa bai la ila bihi ga ta kabe shi No. To masu kallo da sauraro barkanmu da dawowa kuma kada a sha'afa muna tare ne a cikin wannan shiri namu na nishadin mako ta cikin wannan tasha ta jaridar Kannywood inda muke tattaunawa da Ashura Comedy. Yo malam Ashura Comedy. Shin wai kafin ka fara yin comedy shin kai wane ne kai? kafin fara yin comedy kake tambaya ta shi waye ni Shin ka san akwai wanda za ka ce kafin ka fara comedy irin
ko dillalin ko kuma irin mahaucin kadangaru ne ko ɓarawon akuya ne ko kuma wani ne tunda ga masu kallo za su ce dai ga wannan gilas ɗin dai mun ga ka kwaba shi a ciki menene ya jawo ka san ne da kake gani ni da dillalin yanka ne ni ba za a kama da ni ba amma aka kawo sai na yanka na kadangaru kenan yau zan yanka kadangare yanka beraye jabu kai har jaban ka kamo ni yanka ma zai to wala Ashura comedy me kake son ka cimma da wannan harkar taka gaskiya abin da nake so in cimma kai da Allah kamar yadda manya-manyan mu suka ci gaba a cikin harkar mu muna so ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu ci gaba a cikin wannan harka Allah ubangiji ya dafa mana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ka san duk harka akwai akan samu kalubale sannan kuma akan samu nasarori to amma mu fara da bangaren kalubalen shin wanne irin kalubale ka fara samu tun daga ko bangaren gida ko kuma bangaren masoya ko kuma tun daga shi dai daga makaranta kake kana makaranta kuma kana harka comedy to ya ake da lokacin karatu sannan kuma ga sana'a to wane irin kalubale aka samu gaskiya an fuskanci kalubale sosai saboda ni a da an zan fito harkar comedy in zan fita zan ga mahaifiyata cewa to ni fa umma na fita sai a mana addu'a ce ubangiji Allah ya tsare Allah ubangiji ya cika mana burin duniya lahira sai kuma in muka fito waje in za a fita ce kai ga wannan ma sun fito wancan ga wancan ya ce wannan ba za ka yi hankali ba wannan ba aikin yi ba ne wannan ba sana'a ba ce kalubale dai kala domin dai abin da a cire mana daga cikin zuciyarmu sai a daga gaya mana bambam kala wannan su dace da mu in na fito ka sa akwai wani sun ma kallon mahaukaci wannan zai ce ba za ka waye ba wannan zai ce ba za ka ci gaba wannan zai ce wannan ba sana'a ba ce wannan zai ce to da wannan sana'a gwanda ka je kai turin baron ma mun yi shi na yi turin baro na yi leburanci na gini na yi menene yanzu haka ma shi na nake yi ai duk wanda ya ce zai tsaya ce dole ka samu babbar sana'a za ka yi arziki to kana ruwa gaskiya ne iya wuya kusa da kada iya kusa da kada ma kuwa to masha Allah to mu koma bangaren nasarori shin wanda irin nasara ka samu dangane da wannan harkar da kake yi ta comedy da kuma fina-finai gaskiya na samu nasara sosai fiye da yadda mutane ba sa tunani tunda da waye ya sanni da baka sanni ba sai yanzu na wuce baka sanni ba amma yanzu ko da ban san ka ban na zuciya zaka ce zan an ce Ashura comedy zan waigo in ganka ko da ban san ka ban ce nagode mu gaisa na wuce za a ce kai wance shine yake comedy da akwai lokacin da na fita tukin adai da sau sai wasu yan mata suka gani suka ce la wannan kaman Ashura comedy to a lokacin mashin ya bani wahala yana mutuwa ya bani wahala kawai sai na bata rai wata a cikin take cewa ka saki fuskar ko ka fikin kyau ina sakin fuska ta wata take cewa wallahi naga ka fi kyau a haka sai abin naga to gaskiya abin nan na shiga duniya sosai fiye da yadda ba na tunani to akwai fim wanda ake shiryawa auren tsoho na ganka ka fito a matsayin almajiri gida to amma kuma kana zuba 'ya'yan gidan wulakanci ita kuma matar ba ka yi mata wulakanci shin ko me ya jawo haka kai kana matsayin almajirin gida amma su kuma ya'ya kana shuka musu rai mutunci ko kuma wani irin sake ka samu dai a gida ko kuma wani matsayi ne da kai a cikin gidan da yasa har kake shuka irin wannan abubuwan to aini da kake gani na nan ko a gidanmu ba a bari na babu abinci saboda ni a rayuwata ta duniya in dai za a bani abinci a cika min abinci da wannan na rantsa da girman Allah gida ko dan ko jariri ne zai zuba min abincin ci alƙur'an sai na girmama shi ai bana baka ga ba kula ba ai yanzu nan muna gama za a zuba min abincin ci to wato ka nuna mana irin harkar nan taku ta kola kenan gaskiya ne ko da ke yanzu kai ka wuce balla ka wuce kolo ban sani ba titibiri ne kai ko kuma dai gardi ne ka san akwai titibiri akwai gardi akwai balla akwai gwani ake cewa ko sannan akwai gangaren akwai gangaren kan gwani ba to gaskiya ne to kai yanzu titibiri ne mu zo mun gardi ko kuma kuma dai ake ciki to ni yanzu dai ka san shi gardi shi ke zama a makaranta ba fita ya zauna wanda kawai kolo na zuwa zai tura ya je nemo masa abinci duk yanda zai je nemo masa abinci ya zauna ya je kuma gardi yana zaune fa ina ga dama ne rubutun sha zan zauna kawai in samu gardi in ci kolo in ce je nemo mu abinci duk yanda zai kuma kai sake ci wato kai yanzu gardi ne kenan wani yanzu a matsayin gardi ne kace adalimi ne kai to gaskiya ne masu kallo da sauraro duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan satin insha Allah sunana Dinu Mazaje sannan kuma kada ku manta kamar yadda muke gaya muku ga mai buƙatar tallata hajarsa ta cikin wannan shiri zai iya kiran mu akan namba kamar haka 081
00025965965 sannan kuma ko kuma in ƙara maimaita muku da turanci dan ba kowa ne ya fi gane wannan ba shine 081 000259665 insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, sai mun haɗu a wani satin. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta jaridar Kannywood.